yana daga cikin abin da Allah ya tabbatar a duniya. Shi yasa duk ilimin mutum zaka samu ya iya sallah ne kafin ya wannan ilimin. Saboda Allah ya bada tsaro na musamman. Tun yara na cikowa masallaci suna wasa, ana kai ku mutum tafi gida, wata ran a basu. Kaga dayan yana sallah, dayan shi kuma shi ma ya mai taba shi ya ce kai in ana sallah ba a magana, shi ma kuma magana yake. A haka har zai iya, to Allah ya bawa sallah kulawa. Saboda haka mafi yawa zaka samu mutum yana koyanta ne a aikace.